pompi, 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 kaji birnin zamani waro. Ka tambe da pompi, tafi ka ga birnin zamani, zaka ji sabon labari, saboda komai yayi ne in ka je ka nemi su pompi. Can waro, can pompi, can. Birnin zamani waro. Ka tambe da pompi, pompi, ka sana da pompi, a ido da pompi, har abu zafe da pompi, ba iya abuja ba shahararren mawaƙi wato Adam Isa Gwanja. A cikin shirinmu mun saba kawo muku fitattun waƙoƙi na musamman game da shahararrun mawaƙa waɗanda suke trending a wannan zamani. Wannan zamani ya kasance na daban ne game ga irin yanayin da mutane suke taka rawarsu a cikin wannan zamani. Masu sauraro ala kulli halin kamar yadda muka saba kawo muku shiri na musamman. To, idan kuna buƙatar waƙar shahararren mawaƙi Adam Isa Gwanja, bidiyonsa ko kuma audio yana tattare cikin wannan shahararriyar tasha ta mai albarka, za ku iya ku samu fitattun bidiyoyin waƙoƙin wannan shahararren mawaƙi da kuma dukkanin audiyoyin waƙoƙinsu da kuma samun rahotanni na musamman game da fitattun mawaƙa da kuma wannan mawaƙi. Mai sauraro kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen danna mana subscribing a cikin wannan YouTube tasha tamu mai albarka, sannan ku dinga mana ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Mai sauraro kada ku manta wannan tasha ta ɗau alƙawarin kawo muku shiri da kuma waƙoƙi na musamman, bidiyoyi da audio. Sannan ku daure ku dinga mana like da sharing a cikin wannan tasha ta mai albarka domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku dukkanin shirye-shiryenmu. Mun gode da saurarta da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. A huta lafiya.